Assalamu alaikum yan class, wannan shine darasinmu na yau, za mu tashi daga inda muka tsaya. Za mu yi bayani akan manyan tagwayen baƙaƙen Hausa. Manyan tagwayen baƙaƙen Hausa su ne kamar haka: wannan shi ne ake ce ma fiya, fiya, giya, giya, kwa, kwa, kya, kya, ƙwa, ƙwa, ƙya, ƙya, sha, sha, tsa, tsa, ya, ya. Wa'annan su ne da manyan haruffansu. Wa'annan kuma su ma ƙananan tagwayen baƙaƙen Hausa. Wa'annan manyan tagwayen baƙaƙen Hausa, su kuma waɗannan ƙananan tagwayen baƙaƙen Hausa. Kuma duk yanda za ku faɗi manya haka za ku faɗi ƙananan. Wannan shi ne ake ce ma fiya, ga shi nan ma fiya. Giya, giya, kwa, kwa, kya, ƙya, kya, ƙwa, ƙwa, ƙya, ƙya, mai ɗan karamar shi ne ake ce mai ƙya, ƙya, sha, sha, tsa, tsa, ya, ya. Manyan wasullan Hausa su ne kamar yadda muka yi bayani a baya: a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Ga ƙananan wasullan Hausa su ne a, e, i, o, u. Manyan wasulla masu goshi su ne ake ce ma ai da au, ai da au, wannan babban ai ne, capital kenan. Ga shi nan aka rubuta ƙananan wasulla masu goshi ne ai, au, ai, au. So aiki, za mu yi bayani akan aiki. Aka ce malami ya karanta wa waɗannan kalmomi, su kuma sun rubuta a littafinsu na aiki da fensir. To wannan ma is not wannan. Mu san sunayen waɗannan abubuwan aiki kenan, ɓangaren aiki. Agogo, agogo, birni, birni, ɓauna, ɓauna, carki, carki, dambe, dambe, ɗanɗano, ɗanɗano, fara, fara, gara, gara, gyara, gyara, haki, haki, jaki, jaki. So nan za mu tsaya, sai kuma gobe idan Allah ya kaimu za mu tashi daga inda muka tsaya.